hello, Yaya. Ha, it don't happen. Din-din-din-din. It don't happen. Yeah, Faru. Ina yaro na Shawulu wanda kulukulun kara bashi shawara ya dena karwa kayan aro. Abin ya afko a kan shi. Wallahi mutumin ka samu wata yarinya da za ta zo mishi daga agingi. Eh sai ya karba aron jacket guda biyu yarinya kuma ta zo ta kan jacket su yi mata kyau. Sai ta ce ya bata daya. Sai Adolf wawance sai ya sake mata jacket din. Yarinya kuma ta bi ta prefer wata sa jacket din ta fita da shi. Daga yana fita ma yarinyar na rikiya ga ta nan da jacket din a jiki ga mai jacket shi ma yana wucewa. Ya tambaye shi ya ne me ke faruwa. Ya ja shi gefe. An fara janin jaka sanda magana ya fita fili. Yarinyar da ta gane abin da yana faruwa ta cire jacket din ta yera wurin. Ta kama hanya ta tafi. Tun daga lokacin yana kira bata fit ba. Abin da muna faɗa musu kenan ko da jacket ko ba jacket yarinya tana son ka confirm ne. Ehe, wallahi. Yanzu gashi biyu babu an disgasha anguwa yarinya ta sake tafiya kuma. Wallahi abin ba daɗi. Ina cin baka latest na anguwa. Thank you. Mouthpiece comedy.